Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Insha Allahu yau goron da muka zo muku da shi shine yanda za ka mai da bidiyo MP3 ta cikin Xander ba tare da ka yi amfani da wani application ba, da iya application ɗin Xander za ka mai da bidiyo ya koma MP3. Yanzu kai tsaye bari mu shiga cikin Xander mu ga yaya mutum zai yi. Na shiga. To ‘yan uwa, kamar yadda yanzu na shiga cikin Xander nawa ya buɗo min nan daga ƙasa gefen hannun haguna gashi an rubuta to MP3 sai game abin da ke gaban shi. To wannan to MP3 ɗin sai mutum ya taɓa shi kamar yadda na taɓa. Idan mutum ya taɓa kamar yadda na taɓa still kuma a sama gashi to MP3 ga local ga kuma video free. To sai mutum ya taɓa wannan local ɗin kamar yadda na taɓa. Da zaran ka taɓa local ɗin nan to zai nuno maka zallan videos naka ne na cikin wannan waya. Daga ciki kai kuma sai ka duba ka ga wani bidiyo ne za ka mai da shi MP3. Misali an tura maka waƙa bidiyo kuma kana son audio, kai dai baka da system kuma babu wani application ɗin da ake converting da shi. To in ka shiga cikin Xander da shi ɗin sai ka mai da MP3 kamar yadda yanzu ni ma misali bari in duba wani ɗan bidiyo guntu sai in maida shi MP3 ɗin mu gani. Wanne zan saka? Ga wannan how to meye ne da tashi gashi nan 360 gashi nan minti ɗaya ya nuna da sakan 20. To daga gefen shi hannun dama ga wani ɗan dot dot guda uku sai mutum ya taɓa wannan dot dot ɗin kamar haka. Yayin da ka taɓa gashi ya nuna maka delete ga kuma to MP3. To sai ka taɓa wannan to MP3 ɗin da zaran ka shi kenan ya gama. Gashi nan a ƙasa ya gama. Kana dannawa sai ka ji shi a matsayin audio bayan da kuma bidiyo ne. To wannan shine a taƙaice yanda mutum zai yi ya mai da bidiyo zuwa MP3 ta cikin Xander nashi.